Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa barka da haka barka da lokaci. Kamar da muka saba abu na dauke da sababbin fina-finan mu wanda za su fitowa a ranar Lahadi. Wa'annan sababbin fina-finai ne masu kyau da wanda har da waɗanda an kai tallasu wanda sun tallata kenan za ku iya samun su a cikin group namu na VIP insha Allah. Idan wani fakon zan kwana shafin namu ka daure ka mun subscribe da alamar ƙararrawar zar mun ɗora shirye-shiryen za ku same su a kai insha Allah. Wa'annan fina-finai ne wanda za ka iya samu a cikin group na VIP wanda ake biyan kuɗi duk wata. Idan kana buƙatar shiga cikin wannan tsarin namu na VIP muna ajiye muku lamba ta mu wanda za ku iya mana magana ta WhatsApp ko ta Telegram wanda za ku iya samun duk wani sabon film da ya fita. A ranar film ya fita a ranar muke saka shi a cikin group mu na VIP kenan wanda muke tallata muku a channel ɗin tamu. Kai kuma ta ku mun subscribe da alamar ƙararrawar zar mun ɗora shirye-shiryen mu za ku gansu a kai insha Allah. Muna ajiye muku lamba ta mu kenan wanda za ku iya ɗauka sai ku mun magana ta WhatsApp ko ta Telegram wanda za ku iya biyan kuɗin ku kowace ƙasa yake insha Allah. Idan ka biya kuɗin ka za mu saka cikin wannan group namu wanda za ka iya samun duka wani sabon film da ya fito. A halin yanzu muna da fina-finai sama da 5,000 da wani abu wanda za ku iske a garaɓasa wanda za ku iske a ciki. Za ka iya neman film ko wanda kake so za ka iya sabkewa cikin ko ka kalla duk wanda kallo da sabkewa duk kana kai a cikin wannan group namu na VIP. Idan kana buƙatar shiga cikin wannan tsarin kenan sai ka ɗauki lamba ta mu sai ka yi mana magana ta WhatsApp ko ta Telegram. Tanan ne za ka iya biyan kuɗin ka sai ka shiga cikin wannan tsarin na VIP kamar da muku bayani a kowane lokaci insha Allah. Kar ku manta ku mun subscribe da alamar ƙararrawar zar mun ɗora shirye-shiryen za ku gansu a kai insha Allah. Wa'annan dukkan sababbin fina-finai ne wanda za ku saituwa a gobe Lahadi kenan wanda za ku iya samun dukkan wannan sabon film a cikin group ɗin na VIP insha Allah. Daga wanda ke bukata kenan muna ajiye muku lamba ta mu wanda za ku iya mana magana ta WhatsApp ko ta Telegram kamar da muka gaya muku. Kar ku manta duk kowace ƙasa yake insha Allah za ka iya biyan kuɗin ka saka a cikin wannan group. Mun gode sai mun je ku.